Faraga TV, tashar al'umma. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku da zarar mun sa sabon bidiyo. Faraga TV, ingantacciyar tasha da za ta dinga kawo muku littattafan Hausa wato Hausa Novelas, waƙoƙin Hausa, shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Kawai ku shiga YouTube ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku da zamun sa sabon bidiyo. Kar ku manta Faraga TV ta al'umma.